Wayarka ta cika sha ma data. Ga babban dalilin da ya sa wayarka ke sha maka data. Data background. Akwai wani abu da ake ce ma data background. Menene data background? Data background zai taimaki application da ka buɗe data. Kowane irin application da ke kan wayarka so zai samu access ne da data, zai yi aiki da data. So da yake kowane application ya samu yana shan data daidai gwargwado kamar wani 1 MB, 2 MB, 3 MB. So za ka ga wani 1 gig, 3 gig, amma ba wai a amfani ɗaya da shi ba. A'a, yawan daɗewar da kai kana amfani a cikin application ɗin, yawan datan da zai rinƙa jama. Amma zai zamana idan ka buɗe datan ka, kowane application in dai baka kashe data background ɗinsa ba, so data zai yi amfani da data. Ga babban dalilin da ya ja wayanka ke sha ma data. Domin kashewa za ka iya diba application waɗanda baka amfani da su sai ka kashe data background ɗinsu. Ga bidiyon yadda za ka kashe data background. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, following, like, share, mu kalla tare da ku. Ga bidiyon yadda za ka tsaida application ɗin ya daina sha ma data. Kamar yanzu bana amfani da wannan Shazam ɗin, zan danne ta haka. In na danne ta, ga guraren da aka sa mun remove nan, ga gun da aka sa uninstall, ga gun da aka sa app info. So zan danna app info ɗin. In na taɓa shi, ga gun da aka sa mobile data and WiFi. So zan taɓa mobile data and WiFi. So ga gun da aka ce background data. So sai in kashe shi, yanzu a kunne yake. So yanzu Shazam ɗina ba zai amfani da data ba. Sannan kuma kamar yanzu wannan Spotify ɗin nan, shi ma in bana amfani da shi, ga ya nan shi ma kamar haka zan shiga zan kashe. So yanzu data ba za ta haura mai ba. Kamar haka kai ma za ka yi. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, following, like, sharing naku Tuch Flow.